نيجر تيليكوم سبونسر اسكا اسكا بارانا والله سيدنا أبا إبراهيم دان شرباني بسول مري سامري أبا إبراهيم دان شرباني أدري عبدو سيبا يبقى كماني سيسا كغوزرو مرا أبا دزو والله دان شرباني أبا ونيو أعوى أونو أبا نبابر أبا نبابر أبا سيامبرو أبا سيامبرو والله أبا إبراهيم إساكا إساكا جامي فينال أحمد نا نجلك أنا نيمان شتاب تكنيك أحمد نا نجلك بالي من موتا وزين نرى بارين أوباما رايو والله إنكي كما داوزا لدهيرا على كما لدى قاهرا على جيكا على كما داو حمزة أحمد مين سارا على جيكا على كما داو أمباسادر إنجي براوة أيامي والله أمينو نجيدا أبا إبراهيم ngaide saka saka okura usaina gali din ko haja bari rado maito ropoena wallahi bor kursi bay karago no dio kuna dimmana hago ma nay ma dani se kurba kurba to dimmana go kuniga ada kaka ma dau to na so han shaka ban kasa da de sidan kolana ni ma ta da dai ta kama ga halwa tin dai barai kuwa isaka isaka ya shi abba ibrahim yana kwa ganin kumcia ya sauce ta koma ga hannuwa sun hita wallahi arbitre dai sai mai wujora are ade saku ga gurje man tinga wanno abba wade ke kai su bu kai ne amma dai ku koma saka amma dai ku bar gol kai dare gol alfazaz abdullahi dare gol alfazaz abdullahi ai ba ha gurje ne والله سادون سانشر ساسن كومبا بوهو يا بني زورا زاكو كاي وانا اي سي ساكا بني زورا ils ont le même style de jeu barou ils ont le même style de jeu ah kadri abdi ne nuka hobe samu ba na gane na lura ah abu ya samu kawa kai kaya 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 bohu adao bondi ko cherzeri bohu amen ko bayan hi wajan bohu abin sa bolo زوا يا سباكا رايقو كولا فو ابا ابراهيم نوغو يا ساكا
I see by Goteza and Gasso. I let you talk on Gasso, no key funda gote. Masukudi, Aita, Utaya, Hitakayana, Kumasaya, Watalana, Saya Kumala, Tazu. Arbitre ya daoshu ya kashi saka hoge kuma ya koma ka gani ko yanzu na kamera su saka hoge yana da baya da baya har ya komo a Emmetro du Sac wanda ba iya bai ya ba ta ga lako alwa shi yaro gaba gaba ni na yi fozaku saboda ka so kare ba baya kana da godiya tani arbitre ce ku tsaya saka hoge ku yi kokowa wannan baya baya bai yayi to waye sani Mati fojina kan bora ko dai bo bora kan ga ko ga dai fojina ne rakabu bora sindiga bo jina ne rakabu bora sindiga bo manti bora kan ko dai Ahmed na Nijelek ana ne mai shi kai wala abba ya kai hali ya kadri abdu ya bai da makarni dole sai ga abba ya kai ta buhu wallahi adu cha koma sai wallahi abba ya kai ta buhu ya zabga da gudu ah sibaino sibaino dai sa ka ce ga di mai makaci no me me abba siga foru wallahi insha Allah abba siga foru wallahi ataya ai kunce azaya ai kunce azaya da kaha ai kunce waya kalaba mutun da abina ko waje waya shi zabe inda gurjo gunanta abba siba kalinga mudu isa kaga fargandi asiba kalinga mudu kaga fargandi zamso abba nogo sakai do ceci da fargadin da an bara da baro kai cinga sadin inda mu goida mara galadi mana wallahi ta sake launi sai na jo wallahi ta sake launi abba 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 ya kutsa abba ya kutsa ana kokarin taushe mai kai abba ya kutsa a a wallahi a takale takale saka banda abba ya hadi saka kadri banda kada bana jo barka kada kadri abba jo barka abba ya hadi Kadri Abdi Akada, Banajo, Yakuba Gohawa, Kadri Abdi Akada, Tindo, Yusuf Kairo, Kadri Barka, Hamad Gari, Wallahi, Zawa Barka, Wallahi, Yakada, Abdi Ibrahim, Naja, Final, Akadi, Kadri Abdi, Kadri Abdi, Kadri Abdi, Yeah.